Mawaƙi Nura inuwa wanda ya shahara sosai wajen waƙoƙin soyayya da kuma waƙoƙin azanci ya saki wata zazzafar waƙarsa ta wannan shekara da muke ciki 2020. Kamar yadda mawaƙin ya saba sakin albam a duk sabuwar shekara, wannan shekara ta 2020 ta zo da saɓanin yadda masoyansa suka saba sani. Domin kuwa mawaƙin ya ce ba zai fidda albam a wannan shekara ba har sai zuwa shekara 2021, wanda hakan ya sa masoyansa da dama suke so su ji sabuwar waƙarsa a koda yaushe. A cikin irin waƙoƙi masu daɗi da kuma sanyaya zuciya da mawaƙi Nura inuwa yake tanadawa masoyansa a sabon albam ɗinsa da zai fito a shekarar 2021, mun samu muku wata waƙa wanda Nura inuwa shi ne ya saka waƙar a shafinsa na Instagram domin masoyansa su shirya sauraron albam ɗinsa na sabuwar shekara da zai fito. Ciki da gaskiya ba ya hudo, akwai na gaji zance gidan da ke da manyan mazaje, ya fi daɗin kwatance. Kure kuke da kofi ta baye, kure na mai fishi da iyaye, zirayin rayuwa ta ya tauye. Ginin da ya yi sai ya zabanye. Nura inuwa ya shahara sosai wajen kawo waƙoƙi masu sanya zuciya a masoyansa, wanda kullum shekara mawaƙin yana fidda albam guda biyu ne. Aka samu saɓani a wannan shekara ta 2020, ya ce ba zai fidda albam ba sai dai shekarar 2021. To koya za ta kasance a shekarar 2021? Shin mawaƙin zai fidda albam ɗin da zai burge masoyansa ko dai yaya? Sai mu ce Allah kai mu wannan shekara da rai da kuma lafiya. Amin.